Il y a des dons, on a avec des boîtes à secours. Voilà que si il y a du vie.
nga khen ya shi nga na ti ya shi nga ji ya shi ta shi na na we yi da na na mu to so go we yi mu ya mu ke wa mu ma wo bu ka ta wa ka so jo mu to ma ka lu ku ya wo to ma ma ka lu ku ke ke ma ka lu ku nda shi ha a he za ga yi ma ka lu ku a le ta so ko ha li ku a yi ne a na ji wo na amma ba ya sai da ne ka di sai da ka di so te bukata na shi un sa ko ba ne so kuma waya mu wa de mu ci na ji waya ba ne na wa la waya to ci ma ga yi alquran ga wali na ji yi dan na shi na ji yi dan na fi ya amma je ne wannan ya yi mille ai gaskiya ne ko no way why kaza she yi juya we no way kaza she yi juya we so ko don jun to wa ko ga wa mu anje mu jun wa inna allazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin dan ne uji mina she yi na je dan na uji ga to yi mun ji ad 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 aya da suke gane ne aya wuce da duk biya nan sallallahu alaihi wasallam ma wai za sa'alaka ibadi anni dan wasai mun ga annabi wa so da so da ka annabi ga ga wo to ga yi suna ga wa min amma wai ne so ba ta wai za sa'alaka ibadi anni fa inni kari so ko ge ti ya na da so da mi ga ya re mun mi so ba ya ga na yi uji bu da wata da iza da ani na o ge wa bi ni na mi ga je mu to ala ora na bi ja to fali es ta ji bu ye wa bi mi ne is ta ja bo a de a ja ba is ta ja ba ko fali es ta ji bu e wa bi mi شرط نمبر 7 نا غاي اخلاص واو واي توچو ما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هله ويا عبد الله كسكو ايو مخلصين واي زاندچ بيسوا ke ga hunafa gai mukhlisina kaliman da ci dananya ikhlas hunafa naji to kuma gai ne ga ga hanifa hanifa ya ga to ba ga hunafa ina je language pasuko bacana hunafa mukhlisin hunafa hole hunafa dede nwa gumulisina ka ngala tawhidi so sarani mwiji bayani tawhidi mwiji ke bayani ya sallana mwiji ke bayani ya azuna mwiji ke bayani ya hajina bayani tawhidi takwa la sarani sharajin to abacin wai al-ikhlas wa huwa yari ewe na je wena ate ni na ya ji musulin ci wana sai asara musulin ci wani wato kalimar mutuntuwa enyewo
koga shiriku, koga ishiraku. Etu wa chukwa ya chenu pe madama. Se sharatiya number 7 ko. Al-Mahab-Batudan Wa-wa kalima la ilaha illallah ugaendo Kouma wa-wa suku gaendo Uwaya suku unga uwaya anabi Uwana wa adea suku na unga uwana wa adea anabi na Kode ike kubaba kato ojona Amaya kane ege kimbabu na kafiri chulo Anabi ba ege suku A kalima ya kafiri chulo Hena Kur'anu gainai suku bayi ganami. Haji ya Kur'anu. Gawa minan nas mayat takhizu min duni lai andada. Suku yang haca menggeza jitamu. A umurunimi cea. Nemo kona ayi mi sokon lando cheda yo kala unche ya na ji sokon cheda belle wali ya belle she ya kamai malaika sokon lando cheda maye ta is min du ni la anda ta ya tu do wa ya sokon yana je ga ga ya si ja dil ka ji na yana je ga ya shi na ya tu do wa ya sokon Ando namaka tuta waa suko na yijini nura. Mano kati nura. Beliyo chobyo kaka anani bao ka suko haa agacha. Agacha. Osa leyi ngei lupi ayanmi. Gaya punang kahubila, ewasaya jangan saya jika matai kutis bana, wajin najaga matai kutis bana, ngala Kristen najaya nabi Isa na kafir ayo. Anabi Isa matana ujimia yaani soko ya iyo gani soko ka tumimbea iyo aga anajwezi na anayipu soko ka na otoka isoko ikicha anabi Isa be jamayu shintamu aga elatu udarai elago mawa tuwante lafya haa ije na otoka isoko aakpega tomu chon chonja anabi Isa chonja Sokwe jiya mo. Sokwe jampali kia mo ajan nabi isa jara bawa. Evo kirisa jara tega ayadana. Muka nabi isa otoga ga kirisa jiga ayuwe to noyo. Anta kuri tali nasi itazuni wa umila ni watoka gacho anami isa kusuko suko utuke gemi gacho maakuru chulamu ila maamartani yana wakami mkaya mga mkayaoni acha uchi ya che imio ama suko Mide gana mpwa na mewenja pari kia mnawa. Mika gaanchi ya watoke. Kaka mga gaanchi ya watoke. Ya gemi ya soda.
tadama sokwa jana vi sajara bahana jin ebu kristan jigan ena loyinam